Jama'a yau ina wajen wani wurin da ke nan birnin Beijing da ake kira Green Lane, wato kaman hanya da aka kebe inda mutane za su iya yin sassarfa da kuma motsa jiki. Wurin za ku iya ganin cewa yana da muhalli mai ni'ima sosai. Gaskiya wannan muhalli na taimakawa mutum samun kwanciyar hankali da kuma natsuwa a zuci. Wannan hanya idan taka kanta za ji akwai laushi, idan mutum yana gudu a kanta kafansa zai ji daɗi sosai. To a nan ma har ana iya gani wani bangare na ganuwar birnin Beijing. An taba wannan bango kamar an taba tarihi na wannan birni. Da wannan kuma akan wannan hanya ana iya ganin wasu gine-gine masu salon gargajiya na kasar Sin. Wannan taswira an nuna cikakken tsari na wannan Green Lane ya riga ya kuma wannan hanya yana kewayen duk birnin Beijing kenan. Jama'a na gayyace ku domin kun zo wannan wuri mai ni'ima inda zan iya tafiya a dab da wannan kogi tare da ku.